da mu kamar zarwa ne dare da rayar kan kora mu kidan dangi yan maza da anni sa sun samu kuyi kaje addu'ar ka zamo gatan da mu sanda kafar bana da shin ka ba zai fadi ba abin da ya sa wannan masana'anta tamu tana ƙara bunƙasa tana ƙara kafuwa da ƙafafuwanta. Hajiya Saratu Taso ta bude gurin neman abincin mutane da yawa ɗai ba, shi yasa abin ya burge ni ne dariya. To muna son irin wannan mu ga wannan masana'anta tamu na dogaro da kan ta bakin gurgudu. Ɗazu an yanka kek na biya wanda aka yanka wanda mai ci ma shi na biya. Shi ne yanzu ni zan saya nima da ta ci zan ba ta $100. Nima na ba da gudunmawa kuma ina fatan wannan gida Allah ya sa ya ci gaba da albarkantar wannan masana'anta ta. Amin. Mun gode, mun gode. Cikin wacce za a fara a nan gurin daman hawa waraka cikin Allah yadda daga nan kuma sai Rashida da Adamu Abdullahi daga nan kuma sai tsohuwar budurwa ta da take min wayo a nan gurin wace ta kuke ganin ta kamar yarinya a cikin su gaba daya da Allah wace ta take gaba da yarinya kuma tsohuwa ce wallahi ta karkada shekaru har da Marima irin ta yan mata kuma ya halatta to lafiya da zumunci. To Alhaji Nura M Inuwa tare da Alhaji Dauda Kahutun Rarara. Excellency mune maka barka da zuwa. Bari mu baka guri mai kyau su zauna nan ko? Shahar ku zauna nan bismillah nan layin gaba ɗaya naka ne. Baba Cinedu mune maka lale mune maka barka da zuwa ya halarci wannan guri. Ciyaman din mu Dauda Kahutun Rarara a dade ana yi. DJ yayi mana. A dade ana yi sai gaskiya kai Inuwa da shan Allah. Nura M Inuwa mune maka lale mune maka barka da zuwa. Sai da ke zan rayu ki so ki kar da ki bar ni san ki ya kama ni a zuciyai min rauni ko ina in kika ja ni wallani dai zani lokacin kiki bani na furta so dan Allah yan mata